Ƙungiyar jam'iyyar APC ta yi matuƙar farin ciki ganin yadda Alhaji Abdulrahman Dan Malam yake ba da gudunmawa kace-kace ta kowane fanni daban-daban. Alhaji Abdulrahman Dan Malam ya yi matuƙar ƙoƙari wajen buɗe kwamitin matasa don ganin ci gaban tafiyan ƙungiyar APC. Sannan ya yi alƙawarin ba da gudunmawa ta kowane fanni don ganin ci gaban tafiya. Ya yi alƙawarin ba da kayan aiki kala-kala gami da motoci guda biyu wanda an tabbatar suna hanya don rage zirga-zirgar aikin tafiyan matasa na APC. Yanzu ko in muka koma gidan ME Abubakar Makama Babba za ku ji manya-manyan 'yan ƙungiyar APC yadda suke matuƙar godiya gun Alhaji Abdulrahman Dan Malam ita kokarin da yake dan ganin ci gaban tafiyar APC karkashin jagorancin Honorable Lalu ne na Tajuddin Ahmad ku sauraro lafiya. A gurguje dai wannan farin ciki nake ciki da wani jin daɗi na wani abu da yake faruwa wanda muka samu gudumawa na wajen tsabtace matasanmu na gidan Muhammad Abdullahi Abubakar wanda Alhaji Abdulrahman Dan Malam injiniya Abdulrahman Dan Malam Allah saka ma da alheri a matsayina na wakilin gwamna yaron gwamna kuma na gaba-gaban MA Abubakar don kowa ya gani ya san ni ne Abdulkadir asibiti sarkin yakin MA na matasa. To a matsayin mu wanda muka azzasa tafiyan wannan gida wanda duk wani irin ci gaba da komai da ya kawo a wannan gida mu a matsayin mu na wanda mu ne sila. Muna godiya wa Allah subhanahu wata'ala da wannan abin da Alhaji Abdulrahman Dan Malam ya yi. Allah ya saka maka da alheri. Wallahi babu tunda aka fara wannan tenuwa da damu tafi yakin kamfen na 2027 na nasarar Muhammad Abdullahi Abubakar babu wanda ya kawo gudunmawa wanda muka ji daɗin sa a cikin gidan Muhammad Abdullahi Abubakar irin ka Dan Malam. Abdulrahman Dan Malam Allah saka ma da alheri kuma MA yana godiya. Kuma wannan godiyan da nake maka wallahi kinkar da MA ne yake ma godiya dan dai gani zai ji kuma ni mun yaba da wannan abin da kai muna ƙara jaddada goyon bayan mu da kai 100% dan ga mota ma mai sika na ganta ga kuma tarin matasa ga su nan kace ko ta ko ina wanda ka kai empowerment nasu na wajen su fito su jajirce wajen bin Muhammad Abdullahi Abubakar dan a samu nasara. Ba dare ba rana duk yanda MA dai wallahi suna nan mun ga kokarin su kuma mun yaba da wannan abin da kai da alheri. Allah saka maka da alheri. Injiniya mai tonan mining Allah sa duk ran da ya tona ramin ya samo zinare wanda ta kai gram 1000 a kilo ma wuce kilo 1000 ya gina masallacin juma'a ko ka gani dan aljanna ne ma a irin ku dama muke nema dama MA shi ma irin ku yake nema. Muna alfahari da kai wannan guduma da kai kuma da ka kawo kuma muna ƙara godiya assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akwai kaji ma ya ƙara da saron wanda yaransa za a duka yi ba akwai kuma hilos to alhamdulillah ka gani ya kirkira mana media ya kirkira mana matasa a cikin garin Bauchi wanda mu ba a irin wa'annan ba da tirin da mu da lawan da ina ne hanyar makabartar na ma anguwan kuɗin kil kaga wannan ma ya rika haɗa mana wani jama'a ne a haɗan jawun kan ba wani abin da haɗa zai ce na wakilci haɗo addu'a da aka yi wani gudunmawa ne da Abdulrahman injiniya ya kawo kuma kaga injiniya dama namu ne kayan mu ne to da ga kuma wannan gudunmawa da ya kawo kuma matasanmu ya ba da mota kilos guda ɗaya da kuma sharon wani da dinga ɗiban matasa kuma an haɗa wannan haɗin kan da ya mana dama irinsa muke nema kuma ya yi ta